Ana zargin jaruma Nafisu Abdullahi akan sakin wasu manya-manyan hotuna da take yi a shafinta na sada zumunta, wanda manya-manyan mutane gabaki ɗaya da kuwa inda suke Instagrama suke binta ta social media. An sani cewa wannan jaruma ta je ƙasar waje ta yi karatunta kuma har ta dawo ta ci gaba da fim ɗinsu wanda aka fi sani da suna Labarina na Arewa 24. Wanda jaruman nan ta ce ita ba komai ne yasa take sakin irin wannan hotuna ba, tana saki ne don ra'ayin kanta, amma kuma ta sani cewa al'adar mu ta musulunci bata bamu damar a dinga yin irin wannan hotuna ba, wanda haka mutane baki ɗaya da kuma masoyanta su ne mata magana akan ta gyara ta daina irin waɗannan hotuna da take. In kuma bata gyara ba to ana nan za a ɗauki babban hukunci a kanta kamar yadda aka ɗauki hukunci akan sauran.